alhamdulillah shugaban majalisa ministrori yan majalisa abokan aiki salamu alaikum. Minista na ruwan man fetur na ƙasa, ina maka sannu da zuwa. Mun gayyato ka dalili matsaloli da ke akwai daban-daban bisa ga harka na man fetur na ƙasa. 'Yan ƙasa suna cikin matsala ta tsadan mai da matsaloli iri-iri. To dangance da haka za mu karanta maka 'yan matsalolin da ke akwai. Muna fatan kuma ka yi aiki da shawarwarin da za mu badawa bisa ga ƙare wannan matsala insha Allah. Lalle sanin kowa ne nan ne ya cikin ƙasar Nijar an tono mai shekara 10, amma har yanzu gazal yana $100, man fetur yana $108. To akwai matsala, 'yan ƙasa suna ta wahala, 'yan ƙasa na cikin matsala, kuma talakawa suna cikin wahala, ba su iya shan wannan mai. Duk yawanci na hannu suke sha, wanda ke da haɗari ga rayuwarmu kuma ga rayuwar ƙasarmu. To dalili da wannan shi yasa muke son mu gayi matsalolin da mutane suke ciki. Wannan mai da Allah ya arzuta mu da shi gulbi ne na ƙasa, ba ya ƙarewa. Duk yawancin maƙotanmu da ke nan ne inda ke da mai bai kai tsada kamar na Nijar ba. Wannan mai minista kuna saida ma Mali shi da Nijeriya kan $34 zuwa da 5 har 40. To me yasa mu cikin ƙasar Nijar muke shan shi haɗari da wani abu? Duka wannan matsaloli ne. Sai a saida ma Nijeriya wannan mai $40 zuwa 40 da wani abu ko 30, kuma 'yan ƙasanmu na Nijar su je su sau duk inda ke da iyaka su kawo su saida mu kan $50, $55, $60, kuma man namu ne, daga nan ake kai shi Najeriya. To dangance da wannan matsaloli shine muke fatan minista ku tuna da wannan matsalolin da suka damu al'umma, kuma ku san matakan da za a ɗauka dangance da wannan abun. Ina so a ba mu hujja minista, wai me yasa wannan abu ya zama haka? Mali ku saida mata kamar daga 35 zuwa 40 da wani abu, Nigeria haka. Kuma mu je Nigeria mu sau, mu kawo mu shawo shi, mutanen mu su shawo al'umma kan $40 ko 45 ko 50 har zuwa 60. Mu da ake gino abun nan cikin ƙasan. Na gode. Monsieur le ministre d'État, vous avez la parole pour répondre à cette question. Merci, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale. Honorables députés, nous sommes heureux de nous retrouver aujourd'hui devant vous pour répondre à la question d'actualité posée par l'honorable député Sani. Bisa kan wannan tambaya da député muna bisa price kin man petrol, ga ganin shi wadda ake saida shi a cikin station na Niger ya yi tsada kwarai. Na farko dai ya fara cewa da man petrol kamar gulbi ne da baya karewa, yana ƙarƙashin ƙasa. Ko gulbi ne karewa yake, duk ƙarƙashin ƙasa yake. In ka yi rijiya, in ka yi ta shijanta, akwai wani lokaci ruwa ba su zuwa, laka ce ke zuwa. Hakan yi man petrol, shi ma karewa yake. Ko mun sha gai lalle Nijar mun fara samun man petrol. Allah ya ba mu sa'a mu ci gaba da tono wannan man petrol kin domin ya karu. Amma bai kai inda ake kwatanta shi ba da wasu manya-manyan ƙasashe da ke
tono man fetur kamar Nigeria ganga miliyan 2 rana ɗaya, Niger ganga 120 rana ɗaya, ya riɓanya so 10. Arabi Saudite ganga miliyan 20 kowace rana, ba 120 ba. Kenan ko ana kwatamci a san inda ake kwatamci, na ɗaya kenan. Na biyu ya ce ya yi tsada. To ina son in jawo hankalin deputy da duka ma 'yan ƙasa gaba ɗaya lalle cewa da gino man petrol haraka ce mai hasara da yawa. Kana iya ka sa miliyarori kuma ka kasa samun ko litir guda, yana miliyar kinka sun shiga iska. Kana iya sa miliyan guda 6 na dolar kai rijiyar man petrol ka fada bisa ruwa ko ka fada bisa iska ko ka fada bisa hako, sun ta yi iska kenan su ma. Ba banza ba ne da in an ka ba mutum gona binciko hakon man petrol ake ba shi shekara 8 shi bincike ya gani abin da yake iya samuwa. In bai samu ba ko mine ne yasa cikin wannan gonar ta koma mun gwamnati ya yi hasara. Don haka man petrol kinmu na Niger ake ganin ya yi tsada bai yi tsada ba. Kuna tunani lokacin da ban fara hako man petrol ba, kowa ya sani ko nawa ne ake sai da man petrol a station. Kowa ya sani dole ma tilas sai da ma gwamnati ya fara tallafi domin a rage price. Tun da mun ka fara 2011 zuwa yau an rage man petrol so 2. 2012 da an ka fara an rage wajen $20 bisa litir kowane litir. 2013 kuma an rage wajen $6 bisa kowane litir. Kenan ba a cewa ba samu raguwa ba, ba samu sauki ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, don mi man petrol kin da ake saida a ƙasashen waje wanda ba mu iya sha a nan ana saida shi da arha. Lissafi ne ake yi. In muka ce za mu saida shi da tsada ba mai zakuwa mai ɗauke shi. Shi mai zakuwa ya saye na nan ga ai sai ya biya transport, ai sai ya biya tax kin statistic ya fita, in ya kai shi can ƙasarsu sai ya biya duwan. Kenan wannan ne kamata ku yi lissafi